Barkanmu da sake kasancewa tare a yau. Ina so in yi magana ne akan alamomin da suke sanar da kai fuel pump ɗin motarka yana da matsala ba mai kyau ba ne. A wannan bidiyon za mu sanar da kai alamomi guda 4 waɗanda da ka ji motarka tana ɗaya daga cikin waɗannan alamomin babu makawa ka ci fuel pump. Kai hanzarin zuwa gareji a duba ma fuel pump ɗin motarka don in ta tsaya ta cike akan titi ko gefen hanya ba za ka so hakan ba. Ni ma abin da na tsana kenan. Kai tsaye bari mu fara da alama ta farko, ko da ka ji wannan alamar a motarka to fuel pump ɗin motarka ya tafi ko kuma yana gab da tafiya. Wannan alamar ita ce kwatsam kawai kana cikin tafiya ka ɗauko kaya masu nauyi ko ka hau kan tudu misali flyover kawai sai ka ji power motar ta ɗauke ɗin. Motar ta mutu mut saboda a duk lokacin da kake hawa kan tudu ko gadar sama ko kuma ka ɗauko kaya masu nauyi da motarka to injin motarka a takure yake, overwork yake, don haka injin yana buƙatar fetur ko gas da yawa. Fuel pump shine zai kai fetur ɗin nan da yawa wanda injin yake da buƙata a wannan lokacin. In fuel pump ɗin is weak bai da kyau yana da matsala ba zai iya kai wa inji wannan adadin man da yake da buƙata a wannan time ɗin. So in ka ga motarka tana jakin in ka hau kan tudu ko kuma ka ɗauki kaya masu nauyi so fuel pump ɗin motarka ne ba shi da kyau. Alama ta biyu kuma ita ce motarka ta ki tashi gabaki ɗaya. Ka ajiye motarka lafiya lau kai mata ki ta ki tashi. Ka sani akwai dalilai da yawa da suke hana mota tashi, matsalar fuel pump tana ɗaya daga ciki. Abin da yake faruwa shine fuel pump yana daina kai wa inji fetur ya noƙe daina aiki kwata-kwata, shine yake sa mota ba za ta tashi ba. Kai tsaye isasshen fetur baya je wa injin mota ba za ta tashi ba. Kamar yadda na faɗa a farko ba kawai daga motarka tana ƙin tashi ba za ka ce wannan matsalar fuel pump ce. Kawai fuel pump yana ɗaya daga cikin waɗannan dalilan da suke hana mota ƙin tashi. Dalili na uku kuma shine kana cikin tafiya da sauri kana gudu da mota a high speed sai ka ji power motar ta ɗauke injin ya mutu sai ka ƙara tashin motar. Abin da yake faruwa shine fuel pump ɗin motar yana kai man adadin da ake da buƙata sai dai a wani lokacin yana kasa kai wannan adadin man da injin yake da buƙata. Kana gudu a daidai wannan lokacin sai motar ta ɗauke sai ka ƙara tashin ta tashi ta ci gaba da tafiya sai kuma ka saki jiki again ka ɗau hanya sai ta ƙara ɗaukewa. Haka dai za ka yi ta fama da ita har ka lallaɓa ka kai inda za ka kai. A wannan yanayin ba sake fuel pump kake da buƙata ba, kawai dubawa za ka yi akwai wani ɓangare da baya aiki yadda ya kamata a jikin fuel pump ɗin, kuma da an gyara zai baka mamaki motar ka za ta yi lafiya. Abu na ƙarshe shine alama ta 4 kuma ita ce a wasu lokutan za ka ji wani irin ƙara ka rasa daga ina yake fitowa, da ka ɗan saurara sosai sai ka ji daga tankin motar ka yake fitowa. Da zarar fuel pump yana gab da daina aiki ko wani ɓangare a jikinsa ya samu matsala za ka ji wani ƙara mara daɗi yana fitowa daga tankin motar ka, ko ya kake tafiya da motar ka za ka ji wannan ƙarar. To wannan time ɗin ka ci fuel pump kana buƙatar sabo ne kawai, ko kuma za ka iya kaiwa a duba maka ka canja wani part na jikinsa da ya lalace. Amma in baka shawara kai tsaye kawai ka canja sabon fuel pump don ko ka gyara wannan sai ya koma gidan jiya. Maganin kar a yi kar a fara alaji. Waɗannan su ne manya-manyan alamomin da suke nuna fuel pump ɗin motar ka ba shi da kyau. Ka canja ko ka gyara in wanda zai gyaru ne. Zan sake maimaitawa, idan motar ka ta ki tashi ko power take ɗaukewa ba lallai matsalar fuel pump ba ce, akwai dalilai da yawa da za su iya sa haka. Kawai fuel pump yana ɗaya daga cikin waɗannan dalilan ne. Duk lokacin da ka tabbatar da matsalar fuel pump ce take addabar motar ka kuma kana da ilimi a kai, za ka iya dubawa da kanka ko ka kai wa makanikenka. Ka kalli bidiyon mu na gaba, zai koya maka ta yadda za ka duba ka tabbatar da fuel pump ɗin motar ka ne yake da matsala, da kuma ta yadda za ka canja shi da kanka. Waɗannan kawai alamomi ne da suke nuna fuel pump ɗin motar ka yana da matsala. Thank you for watching. Amsoshin tambayoyinku mu haɗa a comment section. Subscribe Dava Drive, lafiyar motocinku.